Tsohuwar jarumar masana'antar ta Kannywood ta bayyana bayan shafe tsawon shekaru da yin aure ba a ji ɗuriyarta ba. A yau shirin namu na daga bayan fagen jarumar masana'antar ta Kannywood a tashar tamu ta Hasken Africa TV na dauke da wani faifan bidiyo na ɓullar jarumar Safiya Musa. Shirin namu na daga bayan fagen jarumar masana'antar ta Kannywood yana kawo muku abubuwan da ke faru da jarumar masana'antar ta Kannywood na yanzu, kai har ma da tsofaffin jarumai, domin sanar da ku halin da jaruman masana'antar ta Kannywood ke ciki. Sai dai kafin sanya muku wannan faifan bidiyo, idan wannan shine karin ku na farko na zuwa wannan tashar tamu mai albarka ta Hasken Africa TV, ku danna mana subscribing ko kuma danna mana alamar ƙararrawa, ku yi like ku yi comment, don hakan ne za ku rika samun shirye-shiryen namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood a duk lokacin da muka dora. Tsohuwar jaruman masana'antar ta Kannywood Safiya Musa na gidanta tare da iyalinta da 'ya'yanta tare da mijinta, kamar da yadda kuke gani a cikin wannan sabon faifan bidiyo. Mun kawo muku wannan faifan bidiyo na jaruma Safiya Musa ne domin tsofaffin masoyan jarumar, masoya shirye-shiryen fina-finan jaruma Safiya Musa za su so su ga wannan faifan bidiyo, domin ko ba komai za su tuna da jarumar kuma su yi mata fatan alkhairi. Ku yi wa jaruma Safiya Musa fatan alkhairi ta hanyar yi mana subscribing da danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment. Hakan zai kuma ba ku damar samun shirye-shiryen namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood a duk lokacin da muka dora.